Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗina mai suna Sarauniyar Kanawa YouTube channel. In wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, hakan zai sanar da ku da zarar mun ɗora daɗaɗɗen labaranmu a kai. Zan fara kawo muku labarai na masu daɗaɗa, masu kwantar da zuciya a cikin wannan channel ɗin nawa. Yau dai zan fara kawo muku littafi na mai suna ɓoyayyiyar ƙulli. Kashi na farko. Tsugunne take tana kuka, tana ba ta haƙuri. Don Allah mami ki yi haƙuri, wallahi ban san da kayanta a gurin ba ne. Dalla malama ki tashi ki ban guri, ban san surutun banza da hofi. Jiki ba ƙwari Zara ta miƙe ta yi hanyar waje. Ta sa kai za ta fita kenan, Kausar ta hankaɗe ta bugu da murfin ƙofa. Aiko Kausar ta sa ihu, wayyo mami ta karya min ƙafa, na shiga uku. Da gudu mami ta taso ta zo ta riƙe ta tana salati. Wallahi mami ban mata komai ba, ita ta buga ni da ƙofa fa. Dalla rufe min baki muguwa azzaluman yarinya, zaki kama ta mu kai ta ciki ko kuwa zaki tsaya kina kallo na da shegen idanu kamar na mayu? Da sauri ta duka ta kama Kausar da ta yi rashi tana sharɓan kuka kamar da gaske an ji mata ciwo. Ƙarasawa ciki suka yi da ita, suka ajiye ta akan tirisita da ke falon. Sai numfarfashi take yi. Ki je ki ɗauko mata maganin asma ɗinta to mami. Haka ta juya da sauri ta kama hanyar ɗakin, tana tafa tana hawaye saboda Kausar ta buga ta da ƙofar nan da ƙarfi, kuma ta ji shigan shi sosai. Ba yadda za ta yi ne, ko ta yi magana ma ba shi da amfani. A haka ta je ta ɗauko mata magani ta kawo mata ta sha, a sannan numfashinta ya daidaita. Mami, ina jin shan coca out, kar a cika madara. Oke, bari a haɗa miki, kin ji mai Kausar? Tsayuwar me kike yi to baki ji abin da ta ce tana buƙata ba ne? Na ji mami, bari in haɗo mata. Da sauri ta yi hanyar kicin ɗin don haɗo mata. Bayan tafiyarta ne Kausar ta kalli mami ta ce, Mami, wai yaushe Sadiq zai dawo ne? Wallahi na yi missing ɗin shi sosai. Jiya mun yi waya da shi, ya ce mun yana nan zuwa ƙarshen watan nan. To dadi fa, na yi zaton ma zan dawo in gan shi ya dawo. Bai dawo ba, amma na san yana hanya, shi yasa na ƙosa wancan maryar ta kammala komai kafin ya dawo. Kin san ji suke kamar su maida ta ciki a gidan nan. Taɓa baki Kausar ta yi. Ni wallahi abin na ɓata min rai yake yi mami, har fa yaya Sadiq ya fi son ta a kaina fa. Ni wallahi kamar in buɗe ido in ga ban ganin ta a gidan nan. Ai ki kwantar da hankalinki kawai my sweet Kausar, akwai shirin da nake yi akan haka. Yauwa mami na, shi yasa nake son ki. Sallama ta yi ta shigo ta ce, Mami gashi. Sai da mami ta harare ta sannan ta amsa. Ki maza ki je ki ƙarashe wankin can, sannan ki zo ki ɗora mana girkin dare. Kin san dadin ku na dawowa yau. Da gaske mami, Allah ya kawo mana shi lafiya. Dalla wuce ki ba mu guri har da wani farin ciki don kin ji an ce dadi zai dawo, cewar Kausar. Bar shegiya mai idon mayu. Sumsum Zara ta fita don ƙarashe wankin da take yi. Bayan ta kammala ta shiga kicin ta ɗora ma dadi tuwon shinkafa miyan egusi, saboda ta san yana son shi sosai. Sai ta ɗora jollof ɗin macaroni da vegetables saboda Kausar ba ta cin tuwo. Sai ta ɗauko zoɓo da ɓawon abarba ta wanke shi ta ɗora shi a wuta. Kafin ta kammala blending kayan miyan soɓon ya tausa, ta juya shi a kwantena ta tace shi. Nan da nan ta sa mishi duk kayan haɗi. Ta yanka kukumba a ciki ta sa shi a fridge. Nan da nan ta kammala ayyukanta. Sai ta ɗauki flask ɗin abinci ta je ta jere su akan dining. Ta wuce ɗaki don yin wanka ta yi sallar magrib. Da sallama ta shiga ɗakin. Kausar ta gani kwance tana game da wayar mami. Sista, baki ji ana kiran sallah bane kika yi banza da ni? Baki ji ina sallama bane kika yi banza da ni? Na ji sai aka yi yaya, ban ga daman amsawa ba. Allah ya baki haƙuri. An kira sallar magrib, ki tashi ki. Ya salam, wai ki Zara wani irin shishigi ne gare ki iye? Na ce ki rabu da ni. Na rabu da ke, amma kin san a matsayinki na yar uwata dole in dinga faɗa miki gaskiya. Ta ƙarashe faɗin hakan tana shigewa toilet. Nan ta san in dai ta ci gaba da tsayuwa za su yi faɗa ne, ƙarshe ya kai su har gaban mami, kuma ita ba za a fara shin gaskiya. Don tun suna yara ake nuna mata wannan bambancin, har mamaki take da kokon anya mami ta haife ta kuwa. Haka dai ta kammala wankan da ta ɗauro alwala ta fito. Har yanzu Kausar na kwance bata tashi ba. Banza kawai, halakin tsaya kashin fama. Ke da koyaushe kika shiga toilet sai kin yi kashi, ƙazamiya kawai. Lallai ma yarinyar nan, to ki hana ni yi mana. Naga ko
ko shugaban ƙasa ma kashin nan yi yake balle ke kwana biyu baki ba Allah mami sai ta kai ki asibiti sai ki yi ai tashi ta yi ta shige toilet ta yi wanka da alwala ta fito ta tarar da Zara na sallah yayin sallahin ta ɗauko ta shimfiɗa ta tada sallah bayan sun idar ne suna zaune suna askar aka kira isha nan suka tashi suka yi isha suka yi shafa'i da wuturi bayan sun idar ne suka ji alamun tsayuwar mota aiko da gudu suka fito suka nufi haraban gidan suna faɗin welcome daddy da sauri ya fito daga cikin mota ya nufi yaran nashi cikin farin ciki yayin da mami ma ta fito da sauri domin taryan mai gidan nata suna zuwa wurin kowa ta ja ta tsaya shi ma tsayawa yana kallon su fuskan shi ɗauke da murmushi to wa zan fara ma welcome ɗin dadi ka san ni ce dai babba ni zaka fara ma Zara ta faɗa haka tana turo key slip ɗinta gaskiya dadi ita ta ci girma kawai a fara mu to shikenan duka ku zo mai yan mata na a gaba ɗaya suka je suka rungume shi to ai sai ku sake shi haka malamai ni ma ku bari in yi ma mijina welcome din gaba ɗaya dariya suka yi mami ta karɓi jakar hannun shi da rigan da ke hannun shi na baristoci kasancewar shi babban lauya da yake aiki a Kaduna ƙarasawa ciki suka yi mami ta ja shi dan ya yi wanka ya kintsa sai ya fito su ci abinci su kuma su kausa suka zauna a falo suka fara kallo bayan su mami sun dawo sun fito gaba ɗaya dainin suka nufa don cin abinci sun zauna Zara ta tashi ta yi saving ɗin kowa kafin ta zuba nata ta zauna Kausar ne take kallon mami tana ɓata fuska kamar za ta yi kuka tana yamutsa fuska mami ne ta mata alama da ido akan ta yi haƙuri ta ci haka saboda kar dadi ya yi faɗa